da yake an zo an ba su deadline ne akan su zuwa naɗa su domin kaga akwai wanda ake ba su watan sai ga ba zuwa naɗa su ba wanda kuma shi masarauta ta lura cewa kamar an baka appointment na ba kai accepting ba to ka zo kai accepting to shi zuwa kai haɗa kai shine acceptance letter ɗinka da lokacin kuma sai a fara hidimar masarauta da kai to shi da ga sun fara hawa sai a zo a saka ka in ma baka taba yi ba za ka rubuto kwamitin tsara hawa ka ce bana za ka yi hawan sallah sai a saka ka a jerin gwanon hawan sallah to wanda suka turo suka rubuto suka ce za su yi hawan sallah to su ne ake saka su a jerin gwanon hawan sallah amma wanda ba su turo ba su ba a saka su to shine tsarin abin to wasu kuma sukan turo akan lokaci saboda ka san kowa da irin da'ansa wani kuma sai ka samu ba zai turo akan lokaci ba wani saboda ya sha'afa ko baya gari ko kuma takardar wanda aka bashi ya bashi bai iske shi da wuri ba ko kuma dai sakaci irin na mutane dai sai ga bai turo ba har sai an cire takarda sai ga kuma ya turo daga baya